Sala nya idi ko igaga sala la ya sala gi sala yo na jila mitu fifen azu ya eto ramadan na nama ije kama pato elolana achiga mu yi ejini ya bida ona yi ejo kwenu penchi jinabo ebo na muslimi pata da tin aka san dondo biya ya kan fili ya maslaci idi ya bida banade aji sala ya idi ya yanana nama tun daga mu de ya ne nizu mo gba nana ala de yi ya sala nana ji ejini ya bida fi fili idi ya bida bo ana Bechichi is a chochi at Sunupe Elijah Abubakar, Uchila Umurinia, Lemonko and Pe Sheik Adamu ya Katun, Ki Alasala, Rakagu Badana, La Nakina. Zumana leman ko eno pe sheka da mu ya katun ji hutu wazo nan kaga ganci etsiyo no pe no make Ndanusa waton dasa ko en dan daji pata kin nan jana chila egan pokon to ko en ba tula ya eza yake nufe pata to je kamake an gaga nan da chochi gomina naija alaji Abubakar Sadiq Sani Bello don ji saya jama'a bata
Kanga is a bonza bonza na jide filiye maslashi idzi bidona ke honorable Saidu Musa Abdu Nagikini ya bidagba kukacha federal constituency na abe engineer Sani Ndanusa to honorable Suleiman Sheshi Bejimi tu egagachi ya katama jisa jine kina jine pain honorable Bako Kasim Alfa Bezando shine ide dan jijine salana nona ashi gagaji ke anigagana Ejine kwa ya suko na wala kwa hili na ichatu mevo neno Ya idama ya azu mfe azu mbawu alhamdulillah ye jimi saya etu nupe ba gadoji soko uba soko mbele api uyu kana jipata jiko kari mini azu nona sufala aduya Como ya ifelazia ku belafia alhamdulillah yi jembo ya soko na mai labe lokacin sallagi ya yanana yiji babayi tunupe barika yayi nanna yiji jama'a kin nupe kwata barika ya sallati tangin nan soko go kai ya ade gangane benina to alhamdulillah yan gafai dokun sarai e boje kim na ile jama'aji gunye kan da nan nan gajani na da nayi dai jimbo ya soko be yi zaman lafiya na soko laye be shi gona yi mai babe soko ga soko biyan gangani yayi lokacin na waje ko waje ke babe lokacin na go kasaran yi ne eh ira yuwa a kurin na je be gwamnati na daga federal daga federal harbe local government jina yi je ba yi ma appreciate asarin so ku be a kuri be yi so ku mo be ba wea ne zikpe muluke wona da na twaga da jin ta fe boro lo ya jama'i wala da lafiya be yi na ya zun fe gban o daga chabar da be zo be yi lafiya aduwa na ji ba kwata na su kwa fe gochi yele efoyene eti alehere o ima da jimbe soko ke soko ga alehere won ti la aye na kendo na isha bogba ni fa egba ni ga na efo aljen efo eko ga be kwa yi dan mi ta ci sana ja fa egba ni ga na ima je bo soko be a chi na to mi alaji gangba na nga yi gagan i di twa mutun chi yi to be doji ke ga mi na governor gana peace and unity and security munje na zandoro iya zozo benina yitso yan gutata na mo tun iga tu gutata na iji ya shishi lafia egun na je na kin ba je ona ba na ba na je sokwa lotun abona ba na mo dana sokwa on kabago sokwa mo je sawki mo je bo saran alhamdulillah